amma sam sam malam Anas baka kyauta ba wallahi ina amfani irin wannan abin saboda Allah da annabi ya hakuri Allah wallahi ka ci mutuncin ya Jafaru ka ci mutuncin marigayi ya Jafaru ka dauki yar sa ka dauki yar gidan yaya Jafaru a ce zakai biyan bashi ka bada aurenta a matsayin biyan bashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haba to shi rayuwar ta kai ga haka haka dai Allah ya kaddara shi dai Alhaji ka yi hakuri abin da ya faru ya faru kuma in Allah ya yarda wannan shine na ƙarshe ba za a ƙara ba yanzu abin da ya kamata a yi a gidan mai gari ya kamata mu je to yaya mu je mu zauna da mai gari a yi lissafi a ji nawa a doke binka in yaso sai a biya in aka biya can take shikenan an gaba magana ta kare ba sai ka dauke ta kuma ka yi biyan bashin da ita ba ko ku ko an biya mai ko na biya sai ka sake dauka ta ko ko zaka sake ciyo wani bashin ka tura ta wannan dama ita ce matsalar yaya wannan ita ce matsalar wallahi za mu je gidan shi mai garin sai a lissafin a biya yaya Allah ya saka da alheri kuma wallahi idan aka yi haka an kashe bakin magana ba shi ba ita ya ce ka shiga okay assalamu alaikum an ce ban shaida ka ba sunana Alhaji Ali to ni na canji Alhaji Bello Bambale a gurin aikin shi daga lokacin da aka mishi transfer ikon Allah to yi labai bismillah ka zauna mana bari a kama lemo za a kama ko ruwa ba zama na zo yi ba balantana in sha ruwa na zo ne in aikin da ya kawo ni in kama hanya an tafi to Alhaji Hassan sunan ka ko to lafiya dai ko ah so na lura kana nema ka raina wa hukumar pension hankali amma na so ka sani tsalle ɗaya ake a fada rijiya sai an yi dubu ba a fito ba